Gaskiya
Moka established in 22 or 42 ICT centers in primary school. Moka Bab, Safu Pitochi, the poor, the Malabokoa, the Ginaway, the Koi. I told them that they were there. I assume I could have the computer at primary school level. But I remember the first time I to she was such a ballad. My manager said, Ballad, me, Kashi, and I get it. To Kashi, that is this quite. So Kashi, sitting the room, was to just go back. I'm going to go to primary school. When she saw the car, the customer looked to the hungry in their own car. Da wasu hukumomi na kasa da kasa domin taimaka wa mai jami'a mai koyar da malamai. Muka fara da British Council da Turai Committee suka je Kano muka zama British Council. Da ƙarshe ne mun je na sadu su Abuja suka yi za su fara yi da training na malaman mu a sashen English da kuma koyar da su kansu. Muka je NTI a kwallon program da ake cewa da ake da koyar da kimiyya da lissafi ba ce da shi su ba sai. Transfer of mass and science education. So, my mom said, I'm going to go to the hospital. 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 Maka sami yi nisar kan matsala ɗin mata su masu ka zo so a yanzu dai a cikin ta maka bayani muna da hukumomi wajen guda shida da muke ma'amala da su da ke taimaka mana wajen koyar da malamai. Muka zama hakila makaranta ta koyar da malamai musamman muna tsammani da British Council da NTI da Teacher Development Program da DFI da da RANA da kuma wani program da gwamnatin Qatar. Ta hanyar yi sarauniyar katar wadda ake ce mai iya su dedicate a child wanda shi wani wanda kwallo shi kuma a dawo da yara da suke da wani na su bukata. Yanzu haka nan da sace kula za a ba da wajen miliyan 200 ga kowaye yara su bayyana su da bukata. So a ba su kuɗi su bayyana su da talla kuma su ke yi ma yara yi da su bukata. So waɗannan su abubuwa takai daban-daban da muka ɗauka. Wanda ka yi tuntun da wato wanda ba ku daya. So wani da an yi muka ɗauko sai gyara makaranta. Sai ka shigo za a zafara. Za a zafara ci jiha da za ka fi shigo har ka fita ba ga da makaranta guda da ba su fike. Ba mun ce babu yadda za su fita akwai su ba mu kamar yara ba. Amma dai mun yi wajen kashi 60 cikin da ya gyara makarantu ba. Kuma wanda ya fara daga 2011 zuwa yau. Yanzu ya yanzu kuma shigo tun miliyan 10 da miliyan barkatai. Wajen gyara makarantu ne a cikin jihar Zamfara kuma tare da sakujeri da karatu wanda kafin wannan lokaci ba gyara makarantu ba kujeri ba allo ba malata ga dai abubuwan nan ba da ta fara so duk wannan shi a cikin abubuwan kaɗan daga cikin abubuwan da kuka yanzu za ka gobe ina sanar da kai cewa insha Allah za mu je wajen retreat da duka majina na wannan kwallo wanda Zamfara tana da zama insha Allah jihar ta farko da za ta samu damar cin gajiyar wani taimako da wani banda da ba rawa da na kimanta da yaran primary school. So za mu je Kaduna da directorcin da sauran birnin minista a inda jihar Kano da jihar Jigawa da jihar Kaduna da jihar Katsina za su zo su ga irin ƙasar da muka yi wajen wannan ɗauki. So insha Allah za a ga abubuwa da gasu na an samu wani sauri amma ban ce ma ba mu da sauri ba. Har yanzu na masu labarin ta da ba da ban ma har yanzu bai yawanci su ba kwarar nuna muna ba su dama su je makaranta amma dai kan yanzu gaskiya kwalliya ba ta fiye ta biya kuɗin sabbin abu ba dai muna kan cin mu da tsoron da zai fi ta. Wato da abu da ya sa ganin ba wai ba ka tafi da tun da ka yi mutu kai ne kuka tsara ka shi amma abin da ke faruwa ma'aikatan mu kawai su ake bai su duba ayyuka ta an gina so sai ka samu kuka mutum ka san in ka bar shi ba ka duba shi yana son abin da ke masa daɗi sai ka samu wasu daga cikin ma'aikatan mu su a ƙarar da zafin gida wannan shi zai yi ba tare su wannan shi zai yi ba ƙofar wannan shi ne sai mara fara
wanda shi zai samu karbar gila da siminti to sai sannan kuma shi zai yi ruwa to kaga kai ta raso kuma za ka je ka buɗe ciya ya kai da kwarai in kai kowa kai za ka je ka ci tayi to wannan sai ya samu ci to yanzu za mu samu consultant ma'ana masu duba aiki waɗanda ba ma'aikata ba masu zaman kansu za mu biya su kuɗi kan zuwa mana ka kuɗin da muka ba waɗannan ma'aikata su duba aiki sai muka ce sai muka ba waɗancan mutanen wacce su duba aiki ya yi kuma yake ba mun san da shi kuma ɗan kasuwa ya san bai abu kuma ba za a san yake ba shi so tun tafi da mun da aikin da muka yi tare da consultant kuma da consultant ɗin da ya zama suna da kishi bayan su akwai kungiya ta masu aikin masu yin walda masu kafinta masu yin sili masu pet su ma sai suka tsoro su ba Allah suna so amma zai zuwa jiya su ba mu gudunmawa ba biyu suna ne amma za su je su duba ba aiki to saboda haka ina ba da aiki mu ba ya kunge su in aka yi aiki ba da kwari ba to kunge ta su za su su gyara to wani kungiya karkashin tigana sauran kunshi su ba muna hulɗa da su suna taimaka mana su tabbatar da aikin mu ya yi kyau sannan mun sai babura mun ba su da kuɗin bai kuma su kewaya su duk inda aka aiki kuma in sun ji aiki kai sai a gyara so ka ji hanyoyin da mutum muna tabbatar da aikin muna sannan wajen kwano mun ce kawai kuɗin zai sa kwano ko dai sai kun su ko sai kasa sannan kuma kwanon na akwai gashi da muke ba da in ba ka samu gashi ba ba za mu samu in ka samu musali don Allah ya samu don mure yawan gawa cewa ba za mu gani ba amma ka samu su su da wani ne sai su hada su mix so ka yi kaji ma ɗaya biyu ka ce da kwarai ne to amma yau da kuma kuma samu ka yi kaji ma ɗaya biyu za mu ɗauki mataki da mune a kan ka so ka yi rabar da mutum da tabbata cewa a yi ka mu sannan in ɗan bin da bidan ka bai ta muka ga aiki kuma kamar ta mu bayan ta shi za mu tsaya mu ce ki na yi masa mu da a kira shi ya je ya kula azuzuwa da windows da makarata don wanda shi kisa suna lalacewa wasu fatanin suna shiga ci suna da makarata tsohon yadda bai matakai da kuma kungiyar sbs wato kungiyar sa kai mai kula da ilimi wacce kowace da guda a gida wannan kungiya ta kula ya ce da mutanen gari suna kula da yadda makarata ke kula da yadda ake maranta da kuma da gyara makarata ta gari su ne wayan da suka da kadi mutum da ganin cewa mai da ten din structures da kake sa ba da dubin da su yi ba da ya sada shekara da sun kare ba ne amma in kun san wannan shekara muka sa kuma matsala ta so so da karan da ka san matsalolin da sun da yawa amma ba ni ba ne so insha Allah wa dai muna fatan kafin da shekara ta su kare kuma mu kai da ni su riba to za mu ta wani cikin da gyara dukkan kudin da ke jaza in ka samu matsala guda biyu sai ka tsaya ka hamba mun kashe na gaya maka biliyan goma sha biyu dola wajen gyaran makarantu mun kashe kuma 24 biliyan wajen biyan ba da yawa shi so only 36% of resources ne mun kasa wajen gyaran makarantu 74% suna wajen biyan ba da yawa shi da ingantar da ilimin su so na yi bayan ko shekaru ta cewa wato ka dole sai al'umma ta yi zaɓi wanda bai da wani keke keke sai wani zaɓi ko dai a bari mu ɗauki malamai na ƙwarai malamin da zai aiki bai koma wani aiki daban domin mu samu ci gaba ilimi ko kuma a ce mu ci gaba da rike su duk da basu fiya ba mu kuma ci gaba da ci baya da ilimi ko a bari a ɗauki malamai a biya su albashin da ya dace ko kuma ɗauki kwashi gari kowa da kowa albashi albashin da zai isa ba albashi wanda ya kaga ya ci so dole sai al'umma sun tsaya sun yi da bk da suke so da gaskiya amma in ba ka ga wannan ta yadda ake yin haka a ce kashi 50 da wani 50 da sau abu da suke ba kuma a ce ba dole a ci gaba da su to ka ga akwai matsala amma in muka yi bincika ok malaman da a gare mu 10,000 ko 5,000 ko yadda kwari so bari a ba su albashin da can rancin su shi ko wanda bai sani ba a kai shi gawa bar mai yi wani aiki daban to wannan yin shi abu ko tsaye da kusa da sanin duka tun 2011 wb ne shi ka bin duk wani shekara duk shekara sai duk biya duk da ba da gwamnati ba su haka
Exactly on the side of you. So I'm going to be the one that you can have. You meet the end of Makaranta, the Aragina, Thomas, and the Zawan, but they quit the man. You meet the end of the command of the case, you want to achieve that, then I train. You meet the end of the command of the IT, you want to have to do the man. Sama. Ko san kasa da haka da kashi a London da je ya koyo da rau wanda kila da kuma zai su goma sha da kai su hannun ki wanda kila su kai su hace ka babu wajen kuma so mun yada da dama kaga ashe malamin ku duk kai ce za ka samu so muna da kai amma dai magana gaskiya magana bilin wani ba biya ba kuma ba biya ba ne sai ka domin ka cika da bilin wani to za a yi wata kamar hujja za a ci sau da yin zuwa da ke jiya ce wata biyar wata uku wata kuma a bashi wanda ke muku da sun duka ba ta wata biyar da biya bashi so dole sai mun tsaya mun zai shin albashi mai yawa a samu wata daya wata uku ba samu ba ko albashi ko tabbaci ko wani abu ta ba ko wani abu samu dole sai ka tsaya a yin da gaskiya. Zamanin kun miki da kuma dai dai muna fatan da rubun mutan da muka ga a kowace shukar da muka yi ta fito kaga ana shi jarba sosai irin yanzu na ga da duba sassabar rock suka rike shi wajen tarin da ana zuwa jabe da nan da waye wannan yawa ne saboda abu da kuma baya amma yanzu shi kuma suna da ga cewa albon su na kokore suka ne suna fada kai su yaran masu kusa abin da suke su kuma suna wucewa zuwa university. So wannan shi ka abin da muke nuna ina fata kuwa yasu kula da jinorin da aka domin yanzu kudi ne aka sha kai su bayan an yi ma da kware mun yi mun zo mun sake so ya kawo wanda musu kula da ce ka kai za a sake da wani ko a ci gaba kuma sai ya sake dawowa wajen gyaran su so muna da kuma kuwa su kula makarantun din nasu da ƴaƴan su kudin su ne aka musu karatu so ka ga ba wani gwamnati da aka ba su ne don su kula da su su tsare kuma su ga cewa an samu abin da ake bukata. Allah ya saka mu da alheri da kiyaye salawa da kuma da mutunta rabana.